Na shiga yanayi shugaba ai mana agaji maulana. Na shiga yanayi shugaba ai mana agaji maulana. Jalla ilawuna da afamun zan yabi shugaba. Inna yi taimaka sanadinsa na sadu da mujtaba. Na samu shiga da kyau ga annabu ba ga waninsa ba. Ai mani rabbana danganin girman da kuke wasashin juna. Salati sabiti marashin karshe bai faru ba. A kage mafi yawa a yawan ya zarce zuba-zuba. Ga wanda ka sa gaba a gaban ka ban je gabansa ba. Ka sa har alihi da sahabai sun yi rawar gani sarkina. Gaba ɗaya auliya ka saka dan ba zan bar su ba. Tijjani da jiyali kausi in yasu babban uba. Bara na yi kas da kai na cire hula na yi ladduba. In gaida na annabi wanda kuma kiyasin san da shi ya yi suna. A mafarki sun gani annabu ke faɗa masu kai ne yau mai zamani. Sharif sani na wane kuma ni ne ke masa isni. To ashe mai ja da kai ya hallaka dan yana musamman zona. Kalmar sallama nike doso ka mujita ba. A tare ni da marhaba ko da kunne bai ji ta ba. Iya mai agaji mai saurin ɗauke fargaba. Ka sama ni nasuwa ka shige ni na daina tuno wani ka a raina. Na shiga yanayi shugaba ai mana agaji maula. Ya sanadin duka wanda Allah ke fahari da shi. Soyayyar kace ke kunan ke tafasan kashi. Na fita hayyaci taimaka ƙauna ta maye mashi. In ganka a zahiri guri na kai mana murmushi maulana. Girgiza zuciya mu majidu kai ɗaya kai buci. Kasantar kauni kaf Muhammadu a manhalarar kace. Kasan kasa ta kace saman sama can mata kace. Faridun wahidu sarari ba zai ɗauke ka ba maulana. Akwai da babu ce kai ne ka so a zamo akwai. Aka kage akwai da kai aka cewa akwai rahamar ta kai. Ba za a kula ta ba sai in ta kama kafa da kai. In kwata ja da kai in ji Allah za mu kawar ta ya manzona. Kawa daban-daban na daban a halitta tun ada. Suffofinka ne da na Allah sun zamto guda. Sarkin godiya na dukai ne farkon sujjada. Kuma
kwana sujada sannu Ahmadu farkon fara sallar rana. Na shiga yanayi shugaba ai mana agaji maula. Kabura zamani gaba dai mai koren rawani. Hakikan rabana kayi wa mai kallo kwarjini. Kalamin ce mani ƙaunarka ta mantar mun dani. Kai kewa na zahiri lokaci ɗaya kai wa na ba'ini maulana. Kyautar duniya da iyama wannan sai gwani. Mai warware matsala ɗaya ne sauran dugaibu ne. Bai kamun kafa da isar wani ko matsayin wani. Shi minhu ilaihi ne tajallin kumfa ya kuni ne maulana. Abun kamun kafa a tsira a kullum ɗahani. Na gama bincike ashe rahamar rahamanu ne. Rabu kira yake gashi nan ku rike shi na jiyu ne. Duk mai sanyai da ni to a annabu ni fa na tattare jin kaina. Ba a riko da shi a tsiyata tun kafin tuni. Shi ke madadi zartacce ya ce ka sansani. Dawa'ul kulli ne duk cuta shi ne magani. Ko Allahumma maganin fushinsa ambatan maulana. Yana a kai kafi cika shi yasa kullum faharin mu kai. Gadara dole ne shugaban duka ba a gaba da kai. Zakiyul azkiya sannu mai harshen da ya yi wa Allah suna. Ce ga wanda ilahu ya rungume. Tunani ya gaza hankali ya yi dip ya kankame. Fasaha ta mage basirori sun kungume. Zato ya wargaje kirdado ya gaza wasafu mansuna. Da na yi wa hankali ya kasa fitar da ni ya bar ni ina ta tajawuli. Fasaha har zato na ɗauka za su fi hankali. Kafin in kai ga su tuni su ma sun raka hankali dangina. Bantuwa kwatance baya fitar da shi. Mu ɗauko yanayi mu ɗan saba misali da shi. Gashi muna gani ko ina mun imani da shi. Wace sofa ce da shi kalarsa da launi tambaya dangina. Amsar ta dai na san ba zai wuce babu ba. Yanayi kenan fama nazari bai san sofarsa ba. Ina ga Ubangidan yanayi Muhammadu Mujtaba. Shiru ne magani bari dai in danna abin cikin kirji na shiga yanayi shugaba ai mana agaji maula.
halittu sun shiga ɗimuwa, suna taba gauniya suna kai kansu ga ƙonuwa. Ba za su so ka ba wai sai da dalilin moruwa, a kankin kansu kai wannan abu na da ɗagungu na rai. Na shiga yanayi shugaba ai bani adadi maula. Wasu na ƙaunar ka ne dangara ba sarka mujita ba, wasu na ƙaunar ka ne don tsoron ranar fargaba, wasu na ƙaunar ka don aljannar da ma ba su ganta ba. Na rantse shugaba ni dai ba zan sirka ka ba a raina. Fardun kake fil azal ba za ka biyanta ba sayyadi, ka fi gaban aso ka annabi dan wani sannadi. Billahi lazi na yaƙini babu taraddudi, raina bai bi ka ba don tsoron wuta ko kwaɗayin aljanna. Shiga yanayi shugaba ai bani adadi maula. Ina ma dai a ce ni ɗaya annabi ce da kai, wata ja'in ja ta kau da neman kaunin su miƙa kai. Rashin haka din na kuntata na damu na fa akai. Kudura ta kaddara haka nan kaso baya da zan yi da raina. Na shiga yanayi shugaba ai mana adadi maula. Tunda dai ka ta yi wuya shugaba a gabanka na durkusa, ka dafan in fada wa halitta kafi gaban isa. Su gamsu su kazgata kul su daina aje ka ajin isa. Mu ma da mu kai ada mun tuba a yi mana abuwa maulana. Ruhin rayuwa sai da kai rai ke daukar jiki, gaban kanar suna da sheshe kafa ina haki. Dama kai ke mani taimaka da dayi mana arziki, ka nuna kanai da ni ka yarda da duka ta harrikin gabaina. Annabu kai kaɗai ke sa ruhinmu yana suma, ba mu ganka ba an faɗa shauƙi ya samu muna suma. Ina ma dai a ce za ka bayyana ɗaha mu ganka ma, kai ɗauki shugaba mu ji kamshi ko sanyin kaya maulana. Wata soyayya ba ta gaba, ko Allahuma ya fi son ka da kansa mujita ba. Sannu cikar cikawa ya samu ba daga gunka ba. Salamun la'ala mai shigar da shiga mai shigar shiga manzona. Ina ma dai a ce za ka aiko kayar jidari, ina ma dai a ce ƙaunarka ta mantar mun dani, ina ma dai a ce kan sakan ɗaya za a tuno da ni, ina ma dai a ce ko da yaushe kai nake gani. Ina ma dai a ce a masoya kai nune da ni, ina ma dai a ce ka kira ni ka yi mani lamuni, ina ma dai a ce a sanin ka ka ƙara mun sani,
ina ma dai a ce da akwai zancen da kake da di maulana. Na shiga yanayi shugaba ai bani agaji maulana. Kalmar godiya ni na rasa me zance da kai, na nema kamani har ma ƙari kai mun akai, da ɗagi mani labuni raina ya lazimci zama da kai. Alhamdulillah ya manzan Allah ya farin ciki da yabo.